Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. A wani hadisi kuma ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban. Wannan yana nuna idan ka yi kokarin yin azumin Ramadan to ka yi kokarin yin tahajjudi na qiyamu Ramadan. Domin shi ma ƙiyamun Ramadan yana ba wa mutum falala irin na azumtan watan Ramadan. Saboda haka manzon Allah ya ce wanda ya tsaya daren Ramadana ya bauta ma Allah saboda imani da neman lada an gafarta zunubansa wanda ya shuɗe. Muna fatan Allah ya karbi ibadan mu kuma Allah ya saka mu cikin wanda za su yi ƙiyamun Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.